PDP PDP na tabbata da haɗin kai da juriya za mu iya ku kawo mana guda biyu nan da kuma 22 a sauran yankunan saboda ku tashi tsayin daga ku nemo yancin ku mu samu kama gwamnati daga ƙasa daga membobinmu na House of Representatives, Senate, Governor Atiku Abubakar shi zai cito a cikin bala'in da muke ciki a ƙasar nan. Nigeria! Assalamu alaikum. Zone A, Zone B, Guru Central, Nigeria Patisku, Matila Karaswa, Canada Cusco, Kenya Sari, da Batiru Kutuba, Jama'a ina maraba da kowa.